To madalla. A jamhuriyar Nijar wani matashi gurgu yana nuna wa jama'a cewa nakasa ba kasawa ba ce, inda a kullum yake tafiyar kilomita 7 domin gudanar da sana'ar shi. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani game da Lawal Aliyu da kuma sana'ar shi. Lawali Aliyu kenan, matashi ɗan kimanin shekaru 20 a duniya da Allah ya jarabce sa da rashin kafafu tun yana ɗan kimanin shekaru 7 a duniya. A kowace safiyar Allah, Lawali Aliyu na tafiya ta akalla kilomita 7 saman kekensa na guragu daga unguwar da ake kira Bukoki zuwa unguwar da ake kira Lazare da ke birnin Yamai. Ba wai bara ce ke kasa wannan unguwar ba, a'a yana zowa ne domin neman na kansa. A nan yana cikin kimtsa kayakin kasuwancinsa ne. Bayan ya kammala ne yakan tsallaka wannan titin saman wannan katakon da ke ba shi damar kai da kawo tsakanin ababen hawa duk da hadarin da ke tattare da yin haka. Haka dai Lawali Aliyu ke gudanar da sana'arsa tun safe har zuwa yammaci. Mun je gari da ni da abokina muna cikin yawon bara, sai wata mata ta gaya mana wata magana da cewa bai kamata ce ga muna ba mu da aiki sai yin bara. Shi ne kawai ni ko yana dawa daga baya kawai ni ta tunanin maganin nan, shi yasa kawai ni kuma ni je na sayo wannan abu da niga kowa na sai da lotus, da ni sayo shi ni je ni sayo ɗauko rabi, da ni ga ɗauko rabi ni zo ni sai da kwara 10. Ya ce a to shi haka lamarin yake, in haka lamarin yake bari in ci gaba da yi kawai kenan, tunda dai na ga alamun akwai nasara daga ciki. A watanni kalilan da Lawali Aliyu ya yi da barin bara tare kuma da rungumar sana'a, ya ce ya ga bambanci sosai. A gaskiya yanzu wallahi alhamdulillah da irin yabon da mutane ke yi da irin kyautukan da mutane ke mun na alheri, waɗansu ko ba su saya ba za su mun alheri, wannan ban yi tsammanin za su yi min shi ba, kuma zan nuhaci wannan bai yi tsammanin ba a lokacin ina bara zan nuhace shi bai ɗaga mai hannu ba. Rayuwar dai Lawali Aliyu na tattare da darussa da dama, musamman ma ga waɗanda suka zaɓi bara a matsayin sana'a. A gaskiya bara ba sana'a ba ce, ka tashi ka nema shine ka kare mutuncin kanka, ka kare mutuncin iyalanka. Idan suka taso suka tarar da ka irin yanayin da kake ciki, kaga idan har suka taso suka tarar da kai a cikin yanayin da kake ciki kuma ga yadda Allah yake kuma suka isko ka cikin sana'ar da kake yi, kaga sa ji daɗi. Amma idan har suka taro ba sana'a ce kake yi ba, kaga ko a gori na waɗansu suna yin ma iya ɗiyanka wiman su gori su ce ubanku ga abun da yake yi bai da sana'a yi illa bara, yau gobe kana nan baka nan, waɗansu kuma sai su dinga walakanta abubuwan. Babban burin Lawali Aliyu a yanzu shine samun babban jari da zai ba shi damar gudanar da sana'ar guri ɗaya maimakon kai da kawo tsakanin ababen hawa. Hausawa dai na cewa na kasa ba kasawa ba. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Nyamai, jamhuriyar Nijar.